la har abada ba sa rage ba. Har abada ba da wacce zan iya rayuwa a duniya, ke ce ma'ajin duk sirrina. Har abada ba da wanda zan iya rayuwa a duniya, kai ne ma'ajin duk sirrina. Haddarin masoya ya taso zai yi zubar ruwa, sirrika su samu silif-lif-lif abi sha'awa. Tatsuniyar gizo ba ta wuce koki garkuwa, idan da ke na san lallai ban da damuwa. Miciji da sara kasa sai dai ce haɗewa, mata da miji wahala ba ta sa ai rabuwa. Dawi su fito fitila ɗaya mai haske min rayuwa, sarauniya mai haske sararin samaniya. Na bawa masarata na samu sabon sahibi, daga kallonka na gano na sami madubi. A cikin su samari kai dai ne ɗauka baka da aibi, san maka biyayya kai ne ka zamo mini janibi. In ka zama mijina kai ne jagora zanabi, dan baka da tamka ko a rayuwa ta kai sandi. Ka tsaya ka rike alƙawari na sosai da kai, rayuwa ta zamto ta haka a zahiri. Canki wasa ne na masoya, kanki ne na gamsu, ke ce mahaɗi na zuciya. Don rashin ki zai sa ƙuna ya kama zuciya, don ke ce na yarda ki riƙe amanar zuciya. Duk abin da ƙwaƙwalwa ta rika daga cikin zuciya, idanuwa ma daga kallo suna dubayya. Ki tsaya ki riƙe zance na sirrin zuciya, in ba ke farin ciki na bai cika ba. Cewa san baya bari ayi maka illa, a gidan ka rayu komai tsanani ko wahala. Na san na yi dace a cikin su samari baka da matsala. In na yi sallah sun yi addu'a ga sarki Allah, rayuwar mu ta yau karko tankar mu san domin sha wahala. Kai ne jigo matsayi na sirrin duka zuciya, in babu kai rayuwa ta na san zan shiga matsala. Har abada ba da wacce zan iya rayuwa a duniya, kai ne ma'ajin duk sirrina. Har abada ba da wanda zan iya
ma'ajin duk sirrina. Kai ne ma'ajin duk sirrina.